Sabuwar waka shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara wadda yawa Abdulaziz Yari sakamakon naɗa shi sarauta da za a yi a birnin Sokoto wanda Sarkin Musulmi Abubakar zai naɗa shi. Wakar fa ta zo da wani abin mamaki wanda yasa 'yan Sokoto suka yi wata magana, kuma 'yan Sokoto ma sun saurari wakar yadda ya kamata kuma sun yi martani ko kuma sun yi magana a kanta. Muna ɗauki da ƙarin bayani akan irin yadda Dauda Kahutu Rarara ya waƙe Sarkin Musulmi a ƙarƙashin waka Abdulaziz Yari wanda ya kai da 'yan Sokoton suka yi magana. To jama'a barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa mai alfarma Sarkin Musulmi ya fitar da wasu sababbin sarakuna da zai naɗawa a fadarsa, wanda ciki akwai Abdulaziz Yari, wanda Abdulaziz Yari dan Zamfara ne kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda yanzu haka shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya ya wake shi tas sakamakon naɗa shi sarauta da za a yi. Wakar kuma da al'umma da dama suka yaba, suka ce wakar ta samu hikimomi ciki kuma an yi ta daidai da zamani, inda wakar ta samu baituttuka na musamman a cikinta. Sai dai a bangaren Sarkin Musulmi Dauda Kahutu Rarara ya shahe mishi tsawon lokaci a cikin wakar yana yabonsa, yana kuma jinjina ma mai alfarma Sarkin Musulmi. Da wannan ne al'ummar Sokoto suka yaba, suka ce kowane irin laifi ne Dauda Kahutu Rarara ya musu a baya, to fa sun yafe mishi sakamakon irin yadda suka ga ya girmama mai alfarma Sarkin Musulmi. Wakar da ta Dauda Kahutu Rarara ta ƙara daga darajar mawaƙin, kasancewar ya yabi Sarkin Musulmi yadda ya kamata a cikin wakar. Wakilinmu da ke jihar Sokoto ya tabbatar mana cewa wannan wakar ta Dauda Kahutu Rarara ita ce waka ɗaya tilo da ta samu karɓuwa a duk wannan shekara a cikin sababbin waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara ya rera a wannan shekara. Ya ce a garin na Sokoto lungu da sako ana sauraron wannan wakar ne sakamakon irin yadda ya jinjina Sarkin Musulmi a cikin wakar, domin kuwa a garin na Sokoto ba sa wasa da abin da ya shafi mai alfarma Sarkin Musulmi. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.